wannan yana daga cikin abin da yake damun dukkan da yawa daga cikin bayan Allah waɗanda suke neman shari'a zuwa ga Allah. Shine mutum zuciyarsa tana so ta shiryu, amma yana da wani laifi da ya zama masa karfin kafa, ya kasa daina wannan laifin. A iya bincike na dangane da mutane da yawa da matasa, an fi samun wannan akan abubuwa guda 4, ba sai na ambace su ba. Za ga mutum ya wannan abun ya tuba, ya yi da gaske har zai yi kuka, amma gobe in abun ya dan sake zagowa zai ya sake fadawa a ciki, ya sake tuban. Idan ya zo damuwa ya shiga cikin la'uqsimu bin nafsil lawwama, ya ta zargin kansa, me yasa? Wani ma har ya rantsuwa ya dauka wa kansa wani alkawari da ya fi karfinsa, wai saboda yana so ya daina, amma kuma sai ya zo ya sake. To abubuwan da zan gaya maka ga su kamar haka. Abu na farko shine ka yarda da cewa har yanzu kana nan akan hanyar Allah, kuma kana nan kofa a buɗe take a wurinka. Kar ka yarda wannan damuwarka ta cewa ka sake aikatawa bayan ka tuba ya sa ka daina tuba, ko ka ce bari ka tara yanzu sai in sun ɗan yi yawa sai kai clearing ɗinsu sai a sake wani, inda jiya ma ka tuba yau gashi ka sake. Farkon kofar da shaidan ke buɗe wa mutum a wannan shine mutum ya shiga cikin fa innahu min alamati shiqa, shine mutum ya ce zai jira yanzu kan sai Allah ya shiryar da shi. To karka yarda ka sake tuba yau, jiya da kai ka tuba na jiyan, yau da ka sake ka tuba na yau din. Wannan tuban naka idan Allah ya dubi zuciyarka ya ga na gaske ne, to ba za ka sake ba. In Allah ya yarda idan ka yi tuba na gaske, domin tuba idan Allah ya karɓe ta sosai, to ɗaya daga cikin amfaninta shine walam yusirru ala ma fa'alu, ba za ka rena laifin ba. Ai in ka ɗan ga kamar simple, ai jiya an yafe mu inna la ghafurur rahim, sai ka sake, to za ga laifin ya maka girma. Sannan abu na biyu kuma shine sai Allah ya shiryar da kai da Allah zai yi shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce fastahduni ahdikum, ku nemi in shiryar da ku. Baka idan ka zo tuban ka tuba har cikin zuciyarka kana kuka, kana neman ba wai iyawanka ba. Jiya da ka tuba kana gani kamar Allah da ba zan sake ba, kawai kana ji kai ma za ka yi kokari za a'a rinka daukawa cewa Allah ne kake so ya cire ka a cikin abu. To tuban ka in ya zama na gaskiya, yana daga cikin abin da Allah madaukakin sarki yake cewa a kansu, walladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athaman yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhanan illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allah sayyi'atihim hasanat. Yubaddilu Allah sayyi'atihim hasanat bai tsaya akan cewa Allah zai goge laifin sai rubuta maka lada a wurin ba, a'a zai canza halayenka munana su koma kyakkyawa. Kaga saboda Allah ya karbi tuban, sai zama munanan laifin da kake nan yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat, sai ta zama yanzu kuma a madadin da yayi laifi yanzu aikin alheri zai a lokacin. To kai tuba na gaskiya, ba a samu wannan sai illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Na farko ka tuban da jiya kake yi yau ma ka tuba, amma ka tsaya ka auna wani irin tuba kake yi, me bambancin tuban yau da na jiya. Sannan wa amana, ka sa tare da yaƙinin imani da Allah ne zai iya cire ka, ba wayonka ba dabaraka ba. Shi yasa kuskure ne ka ce na yi alkawarin saboda kar in ƙara laifi kaza bari yi abu kaza don ya zama mun ya hana ni. A'a, ka dogara ga Allah akan Allah ya hana ka a cikin zuciyarka. Na lura da cewa duk lokacin da na samu kuɗi sai na yi kaza, to Allah kar ka ƙara ban kuɗi, wani haka zai yi. Wannan kuskure ne ai. Allah ba ni kuɗi in yi alheri a madadin in yi sharri, shikenan. to in Allah ya hana ka kuɗin, kai kuma
da kuɗin kake sabo sai yanzu kuma Allah ya hana kuɗin sai ka yi sabon talauci kuma sai zama da sabon mai kuɗi da sabon talaka wane ne yafi asara? Saboda haka abu na farko shine ka yi tuba na gaske. Ya alladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Abu na biyu da yake taimaka maka shine yawan ayyuka na alheri waɗanda za su cike gurbin inda kake laifin. Shi yasa yace illa man taba wa mai wa amana kuma mai wa amila salihan. Kaga taba tuban, amana ya zama shi ya haɗe tuban saboda imani da jin tsoron Allah da gaske, sannan wa amila amalan salihan sai ka rika aiki nagari waɗanda in akwai aiki nagari a ba za samu daman kuma da za a yi sabo ba. Ai sabo yana bukatan time, to time ɗinka ka cike shi akan aiki nagari. Ka lura duk lokacin da ka je aikata sabo to lokacin fa baka cikin masallaci. Duk lokacin da ka je ka yi sabo lokacin fa baka wurin wa'azi, haka ne? Duk lokacin da ka faɗi mummunan magana lokacin fa baka zikiri. Kuna fahimta da kyau? To ka rika yin waɗannan mana sai zama a madadin time ɗin da za ka samu kai laifin yanzu kuma wa amila amalan salihan shine ma'anar yubaddilu lahu sayyi'atihim hasanat. Haka duk wanda yake so ya tuba da gaske ya ƙara aikin alheri. Abu na hudu da yake taimakawa shine aikin laifin da kake yi ka yi ƙoƙarin gano menene sababin da ya sa kake yi. A musulunci duk abin da Allah ya haramta akwai alternative ɗinsa cikin abin da Allah ya halatta. Kuna fahimta? To ka yi ƙoƙarin ƙara nema cikin abin da Allah ya halatta. Yanzu wani babban matsalarsa akan kuɗi ne, in dai fita sai ya yi cuta, in zai sana'a kaza sai ya ɗan haɗa da abu kaza ya ƙara ya ta waye wajen kasuwanci sai ya ci riba, wani wajen waye, haka ne? To duk hanyar neman kuɗi na haram akwai alternative ɗinsa wajen neman kuɗi na mai na halal. To sai ka ƙara ƙaimi wajen neman kuɗinka na halal, sai zama wancan kuɗin da Allah yake baka ta hanyar haram sai channel ɗinsu sai zama ta hanyar haram ta hanyar halal, saboda ba kuɗin da Allah zai baka na haram. Ku tsaya ku ji wannan formulan, ba kuɗin da Allah zai baka na haram wanda inda ka nema ta halal ba zai baka ba. Idan ka nemi kuɗi ta haram kaga ka samu, to dama inda ka nema ta halal ma za ka samu, so da duk kuɗin da ka samu dama an rubuta naka ne. Kai ne wawa sai ta ce bari ka je ta wurin haram ka karɓa. Allah ne fa yace zo ka karɓi kuɗi kaza yau, sai ka fito. Shi kuma baya saba alkawari, ya ce zai baka. A ina za ka karɓa sai bai gaya maka ba, ce zo ka karɓa. Kai in Allah ce zo karɓa ina ya kamata ka je karɓa in kana da hankali. A ina ya kamata ka je ka wurin halal ko wurin halal? In ka je wurin haram ma zai baka tunda ya ce zo ka karɓa. To inda ka je wurin halal fa abinda za ka ce ka to ai kuma na gwada kaza ban samu ba, sai in ce maka yanzu in tsakani da Allah in ka yarda da cewa akwai Allah, in ka yarda kuma da gaske ne Allah, kuma ka yarda wancan abun sabo ne, yanzu ka je wurin sabo ya baka sai ka je wajen halal kuma ya hana ka. Allah ne ko da gaske a wurinka ka ɗauke shi Allah da gaske ne? Ai tun da kaga ya bayar a nan ana nema a wurin haram ana samu, to ai inda yake bayar ta wurin halal kuma wanda yake so su shi kuma ya bi yawa ma. Da hanyoyin haram da aka ce karka shiga ta nan da hanyoyin halal wanda za a samu na halal, su wanda ne suka fi yawa? Na halal sun fi yawa ai. Kuna fahimta ko? So ka yi ƙoƙarin neman alternative ɗin abu.